Barkanka da zuwa wannan channel mai suna yan TikTok. Wannan shine zuwanka na farko, muna buƙatar da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa yadda za mu rika sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. The way I'm feeling right now, mad over you like run town. Telling me to calm down. 10 years I never gone down. When they see me, them I frown. Tunda da yamma can gidan suna ban girma, sai mun kara da an kira. Mi gato, masu daji lo mato. Bidiyoyi da kuka gama gani da kuma wannan hotunan da kuke gani su ne dalilin da ya jawo wa Aisha Humaira zagi da tsangwama a shafukanta na sada zumunta. Sakamakon al'umma da dama sun yi tunanin Aisha Humaira Bashir mai shadda zai aura, lokacin kuma bikinsa sai aka gaba ita bace. To hakan ya sa al'umma da dama wasu suna dariya, wasu suna abin da bare ba a rasa ba. To hakan ya sa Aisha Humaira da kanta ta fito ta bayyana dalilin da suka wannan hotuna da ita da Bashir mai shadda kamar haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi. Mai magana Aisha Humaira. Na fito ne zan yi magana akan wasu ƙananan maganganu da suke ta kaiwa suke kawa. Da ban yi niyyar in yi magana ba, amma wasu daga cikin yan uwana suka bani shawara ya kamata cewa in fito in yi magana saboda maganganun da suke zuwa suna dawa ya ishe su. To game da hotunan da muka yi kwanaki ni da mai shadda, mun yi hotuna wanda ake tunanin aure za mu yi sa muka yi waɗannan hotunan. A'a, ko dai ba haka bane. Mun yi waɗannan hotunan ne na tallan wani shago mai suna Shehu Dan Kware. A cikin bidiyon an buƙaci cewar za mu fito a matsayin mata da miji. Mun yi hotuna kama aure sai kuma aka nuna ga mun nan kamar ranar bikin mu. Wannan mun yi shi ne duk a cikin talla, wanda a ranar da aka saki waɗannan hotunan an saki hotunan da safe, da daddaren shi kuma aka saki bidiyon saboda ya wanke wa mutane tunanin da suke yi. To sai aka zo aka saki bidiyon yana nan akan page ina ne Instagram, duk wanda ya dan je dan duba ya dan sauka kasa kaɗan, post din bai nisa sosai ba zai iya gani. Haka zalika yana na akan page din mai shadda. Haka zalika mutane yan uwa da abokan arziki, abokan sana'armu da dama sun taya mu talla, sun taya mu posting din wannan talla. Sannan kuma yana na akan YouTube channel din mai shadda, wanda duk wanda ya kalle shi, duk wani mai hankali mai amfani da tunaninsa da lissafinsa a matsayin sa na dan adam, idan ya kalli wannan bidiyon ya san cewar bidiyo ne aka yi shi na talla, saboda gabaki daya an faɗi tallan, an faɗi sunan shagon, an faɗi address, an faɗi phone numbers. To ban san me mutane suke so ba. Kun zo kuna ta wasu ƙananan maganganu, kuna cewa mai shadda yau da reni da ni zai aura, ya zo ya fasa kwata-kwata. Ni da mai shadda ba mu taɓa soyayya ba wallahi. Abokina ne shi tun kamun in fara fim, abokina ne shi har na zo na fara fim har zuwa yanzu. Da ni aka yi ta shirye-shiryen abubuwa da dama na bikinsa, wanda a ƙarshe kuma lokacin bikin da ya zo kuma sai Allah ya sa ban samu daman zuwa ba. Kowane ɗan adam yana da wani uzurinsa, wani abu ne ya taso min wanda Allah ya sa ban samu damar zuwa ba, kuma dama can Allah ya rubuta cewar ni ba zan samu damar zuwa wannan bikin ba. To dan Allah dan Annabi ku cire wa kanku waɗannan ƙananan maganganun da kuka ɗora kanku. Ni wallahi duk maganar da kuke ko kaɗan bai dame ni ba, saboda ni da shi da kuma duk wanda yake kusa da mu ya san cewa wannan maganar babu shi, ba gaskiya bane. Haka zalika abokanan sana'ar mu gabaki ɗaya abokanan sana'ar mu ban cire kowa ba, duk wanda ya sani ya san mai shadda ya san cewa ba soyayya muke da shi ba, mu taɓa yin soyayya ba, ko da kalmar wasa ba mu taɓa furtawa junan mu soyayya ba. Ban taba san shi da soyayya, bai taba suna da soyayya ba. Iyakaci abokin sana'ata ne wanda muna yawan yin tallace tare. Har a wannan lokacin aka zaɓi mu fito a matsayin mata da miji. To dan Allah dan Annabi ku cire sunana daga bakin ku. Dan Allah dan Annabi ku daina yawo da ni kuna cewa mai shadda yaudare ni. Wallahi bai yaudare ni ba. Babu wata yaudara tsakanina da shi abokin sana'a na ne, abokin mu'amala ta ne, kuma abokina ne. So dan Allah dan Annabi ina fatan wannan bayanin nawa zai iya kawo ƙarshen wannan cece ku ce din. Ma'assalam, ina mana fatan alkhairi. Akwai kallo na gamsu da zuciyata cikin mararin ka take, da na bullo auna tauna asalin batu na yabon ka nake, kai zillo tuna ban kaɗa tasiri na kai ne na kwana. amurta
tashi lafiya dan jiya nayi waraka. Shi ma a ɓangaren sa Bashir mai shadda ya fito ya cikakken bayani dalilin da ya sa aka ga hotunan su tare da Aisha Humaira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman musulmi, masoyan mu, magoya bayan mu a duk inda suke a faɗin duniya, musamman waɗanda suke bibiyar mu ta Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk sauran wasu kafafun sada zumunta. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimaki addinin musulunci, Allah ubangiji ya ba mu nasara a dukkanin abubuwan da muka saka a gaba. Dangane da maganar aure da ake ta yadawa cewar a Facebook na an tutura mini da kuma WhatsApp dina da an tutura mun kan magana zamu yi aure ni da Aisha Aliyu Tsamiya, ba gaskiya bane. Aisha Aliyu Tsamiya wanda za ta aura daban, kuma in Allah ya yarda ina jin yau ne ko gobe za a daura auren. Na farko kenan, kawai dai wanda za ta aura sunan mu ɗaya da shi, sunan shi Abubakar, sunan Abubakar, amma in ka duba invitation da daura auren za ku ga Abubakar, ni sunana Abubakar Bashir mai shadda, shi kuma sunan sa aka ba. Na farko kenan. Sai kuma magana ta biyu akan maganar Aisha Humaira, ita ma babu maganar aure tsakanina da ita gaskiya, saboda tallane muka yi na Shehu Dan Kwari. A tallan kuma an buƙaci na fito a matsayin ango, ita ta fito a matsayin amarya. To hotunan da muka fara saki irin dai mu dan ja tunanin mutane su ne suka haifar da wannan abu. So gaskiya babu maganar aure tsakanina da ita, saboda mutane suna ta mun waya, wasu ma cikin abokanan sana'ata na masana'antar mu suna kira na, daman mishar da Aisha Humaira zaka aura ba mu sani ba. To gaskiya wannan abun ba haka bane ba. Abin da yasa tun ajiye ban fito na ƙaryata wannan abun ba, saboda muna so tallan ya dan ja ra'ayin mutane ne, ya zama da cewa mun dan yi wannan, kuma duk duniya ana yin wannan. Ba ni kaɗai ne mutumin farko da ya fara yin wannan abu a Kano ba, akwai jarumai da gani da yawa yanayin irin talla da muke yi, za ku ga an yi pre-wedding picture da waye, to kuma daga baya sai abin ya zo ya zama ana ta yada propaganda cewa mutum aure zai. Gaskiya babu wannan maganar zan aure Aisha Aliyu Tsamiya babu ita, maganar zan aure Aisha Humaira babu ita. Insha Allah biki na nan tafe, kuma in Allah da zan sanar da masoya ranar daurin aure na da komai da komai. Na gode, Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ubangiji ya biya dukkanin mu bukatun mu na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba kuma Allah ubangiji ya musanya mana su. Na gode, naku a koda yaushe Abubakar Bashir mai shadda. Na gode. Rike alƙawari na, muje a samu da rana. Salatin gogo ga annabi, alfarma annabi. A koda yaushe komai za ka kai addu'a sai kai nasara ka kautar dukkan wata fitina da abin ki. Inda kai wannan salati to kai nasara a dukkan lamari. Dan haka ranar Abubakar Bashir mai shadda tare da Hassana a wannan guri, tare da dukkan al'umma da suka halarci wannan gurin, tare da amarya. Mai gidan ango yana wannan guri, Alhaji Dauda Siyaman Kahutu rarara. Mune maka fatan alheri, ba za mu daina maka welcoming ba, za mu ci gaba da yi maka welcoming na musamman. Akwai da gwamnan gidan ango a daga abin koya kasai tare da Hafiz Bello suna wannan guri, don haka dole zai biyo a bayan su yanzu. Don haka a yanzu mune ma'asa ya halarci wannan guri, mune maka lale sarki mai sardaya. Don haka a yanzu za mu tuɗe tare da addu'a, amma sai an yi shiru da Allah. Da Allah kun da kuke faɗa da alƙawarci a wurin yin. Bakar Bashir mai sanda kuke gani tare da amaryarsa Hassana a garin Kano. Kun ga yadda ake linki da dala da sefa, kun ga yadda ake linki a abokanan arziki wanda suka zo a Kaniyu. Sannan akwai wannan babbar kungiyar wacce ni zai introduce ɗinta ta tatin a tana wannan guru. Da haka yanzu mun dakatar da linki sai an jima za a yi. Alijita ne zakin waka, baby kai, you look so fly, you lie. And if you give me the chance, I don't mind be your one and only. You don't say you are meant for me, and I am meant for you, girl. I can't wait for you to be my lady. People
Chikamakia, I'm back to sender. Baby, I'll be good to you, and you be good to me, and I promise everything I go surrender. And if you feel lonely, call on me. Whenever your sky is blue, call on me. So alhamdulillah dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Tira da aminci Allah su kara tabbata ga shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina so ne amfani da wannan damar wajen gode lokaci da kuma ilahirin abokan sana'a ta waɗanda suka fito kwansu da kwarkwatar su suka dagi suka zage dantse a shagugulan bikina inda sana Muhammad da kuma masoyana waɗanda suka taya mu da addu'o'i sosai da sosai. Tun na ga addu'o'in ku da waɗanda suka dinga min text message ta WhatsApp, ta Facebook, ta Instagram, ta TikTok, duk na gani, na ga comment ɗin ku na masoya, kuma na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare da masoyan mu, Allah kuma ya biya muku bukatun ku na alkhairi. Allah ubangiji ya taimaki addinin musulunci, Allah ya kare mu a duk inda muke, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai. Mutane na kuma na Kannywood, haƙiƙa kun nuna mun kara irin wacce ba zan taɓa mantawa ba a cikin rayuwata. Kun kafa mu wani tarihi a rayuwata wanda zai daɗe bai goge ba a cikin zuciyata har abada. Na gode. Allah ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ubangiji ya sa waɗanda suka koma gida lafiya kuma sun samu iyalansu lafiya. Duk wanda ya samu halartar ɗaurin aure na, kamu, bal, dina, da duk daurin aure da duk abubuwan da aka yi, na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya bar mu tare, Allah ya saka kowa da mafificin alkhairi. Na gode. Wajen da suka participate sosai, ba sai na kama suna ba saboda suna nan da yawa. Na gode masoya da suke ta fatan alkhairi, suka taya mu murna, duk mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode. Mutane na masana'antar Kannywood, yayyina, kannena, iyayena, iyayen gidana, duk na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan na sun ƙarin amfani da wannan damar wajen ƙara gode